Darasin Rayuwa. Kashi na 24. Aminin da ya kusan lalata komai. Bayan Faruk ya gyara kuskurensa, zaman lafiya ya dawo cikin cibiyar ilimi da sana'a. Kowa ya koma aiki cikin haɗin kai, kuma ɗalibai suna ci gaba da ƙaruwa. Amma rayuwa ba ta rasa jarabawa ba. Wata rana, Ahmad yana zaune a shagonsa, sai wani tsohon abokinsa mai suna Nura ya zo. Sun daɗe ba su haɗu ba. Bayan sun gaisa, Nura ya ce, Ahmad, na ji kana samun ci gaba sosai. Ahmad ya yi murmushi. Alhamdulillah, komai yana tafiya a hankali. Nura ya matsa kusa da shi, ya ce cikin sirri, amma ina da wata hanya da za ka ninka kuɗinka cikin 'yan kwanaki. Ahmad ya yi mamaki. Wace hanya ce? Nura ya ce, ba sai ka wahalar da kanka kullum kana gyara waya ba. Ka haɗa ni da wasu matasan cibiyar. Za mu yi wata kasuwanci da za ta kawo kuɗi cikin sauri. Ahmad ya tambaya, wani irin kasuwanci ne? Nura ya kau da kai. Ya ce, ba sai ka san komai yanzu ba, ka dai yadda da ni. Ahmad bai amsa ba. Da yamma ya je ya ba Umar labarin abin da ya faru. Umar ya ce, idan wani abu yana buƙatar ka shiga ba tare da ka fahimce shi ba, ka yi hattara. Washe gari suka zauna tare da dattijo. Bayan sun saurari labarin, dattijon ya ce, ku sani, ba kowace dama ba ce take zama alheri. Sai ya ɗauki tukunyar zuma da wani ƙaramin kwalin guba. Ya ce, idan aka zuba ɗigo ɗaya na guba a cikin zuma, me zai faru? Kabir ya ce, zumar za ta lalace. Dattijo ya gyaɗa kai. Haka ma kuɗin da aka samu ta hanyar da ba ta dace ba, ko da sun yi yawa, ba sa kawo albarka. Ahmad yanke shawara zai sake haɗuwa da Nura. Da suka haɗu, Ahmad ya ce, abokina, zan shiga ne kawai idan ka bayyana komai a fili. Nura ya ci shiru. Daga ƙarshe ya ce, a gaskiya, ba a tabbatar da wannan kasuwancin ba. Muna karɓar kuɗin mutane ne da fatan za su ninka. Ahmad ya girgiza kai. A'a, ba zan iya gayyatar mutane cikin abin da ban tabbatar da gaskiyarsa ba. Nura ya yi ƙoƙarin lallashinsa. Ya ce, kana rasa babbar dama. Ahmad ya amsa cikin natsuwa. Na fi son in rasa kuɗi fiye da in rasa amincewar da mutane suka yi mini. Nura ya tafi. Bayan watanni 2, labari ya bazu cewa mutane da yawa sun yi asarar kuɗinsu a wannan kasuwancin. Wasu sun sayar da kadarorinsu, wasu sun ci bashi, wasu kuma sun rasa amincewar iyalansu. Da Ahmad ya ji labari, ya gode wa Allah. Dattijon ya ce masa, mutum mai hikima, ba wanda ya san yadda ake samun kuɗi kaɗai ba ne, shi ne wanda ya san kuɗin da ya kamata ya ci. Darasi, ba kowace dama ba ce take zama alheri ba. Kafin ka shiga wani aiki ko kasuwanci, ka nemo cikakken bayani. Kada ka yadda da alkawarin kuɗi cikin gaggawa ba tare da hujja ba. Ka yi tambayoyi. Ka nemo shawara daga mutane masu hikima. Ka kare amincewar da mutane suka yi maka. Ka tuna, sunanka mai kyau da amincin mutane sun fi kowace riba ta gaggawa daraja. Darasi Media, mun yada ilimi, fasaha, sana'o'i da dabarun rayuwa domin gina al'umma mai dogaro da kai. Ku yi mana follow ko subscribe. A jira kashi na 20.